duk wanda ya aure sai ya haƙuri da mata. Malam, mata akwai damuwa kamar yadda kuma akwai albarka a cikin su. Ai kwarai da gaske, duk wanda ya kuskura ya mutu bai yi aure ba an gama da shi. Wallahi ina gaya maka tsakani da Allah, in taho daga Kano in zo ina gaya maka gaskiya a nan gurin, wallahi kar ka yadda a matsayinka na badauri ka mutu baka yi aure ba. Kuskure ne, saboda ko za a zo ko a kiyama ne ana ba da wani labari na wani ɗanɗanon rayuwa da morewa rayuwar duniya, kai ba kai a ciki, sai ka ji mutu yana yana ciza yatsa. Don haka ku yi aure, ku hutar da wasu, ga lada a cikin aure. Ya ce akwai ciyarwa. Imam al-Ghazali ya ce akwai sauke sha'awa. Ya ce akwai tadbirul manzili, kulawa da gida. In mutum ya aure akwai wanda zai kula mai da gida. Amma yanzu kai da baka yi aure ba, miskini yaya ɗakin kai ke baya ganuwa. Ka fito da rana, ka saka shadda, ka karya hula, ga agogo a hannu, ga gilas, ga wane ne, kana hawa mashin, kana wani kobarewa. Da an je ɗakin ka sai a tarar da uban tsummo kara na fitar hankali. Ɗakin saurayi, ai kaka je ɗakin saurayi ba kyan gani malam. Wani an je an tarar da ledodi da takardar tsire a ƙarƙashin gado, da wani bala'i da wani masifa. Filansa ya yi baƙi ƙirin da yawon bacci, da wane ne bargonsa ya yi baƙi ƙirin ɗan bala'i, ga wane ne ba mata. Kullum sai ya je shimfiɗarsa kawai kyankyasai nawa zai kora, ba mai kula mai da shi. Amma mai mata fa zuwa zai, yana zuwa kawai yana zuwa an bude mai kofa. Duk wanda yake da mata yanzu yana koma gida sai kana zuwa na ce sanda zuwa, ce yawa. Duk mata kirki da ka dawo sai a dan miƙo ma ruwa, musamman ma in ka bar abubuwa gida. Ka zo kai ta ganin wasu kwanuka, wani ya zo ya zauna sai ya ga wancan kwanan a rufe, wancan kwanan a rufe, wancan kwanan a rufe. Ce a to yace din me a cikin na, tace bude ka gani. Ya bude can ya ga wani soyayyen kek ne mai kyau, ya bude nan ya ga wasu kaji haka an gigginda ya sa haka, ya bude can ya ga wani soyayyen nama, ya bude can ya ga wani spring rolls, ya bude can ya ga wani fruit salad, ya bude can ya ga wani kwado lafiyayye. Yace nawa ya wani, aka ce din naka ne mai gida. Kai ka haɗa wani goro da tuzuru da wannan, ba sai dai bakin ciki ya karshe ba. To falala aure kenan. Wani aboki wata rana ya kira wani abokinsa, ya ce zo mu je a ɗan taimaka ma, kana zaman banza kana abin da kana shirye. Ya ɗauki abokinsa ka tafi. Yana zuwa sai ya kira matar, ya ce kawo mana wani abin. Ta ce to, ta shiga ta dan ta farfaso shi, tana kawowa kwano malam sai gashi yana wani barara yana bararaka. Malam ana buɗewa sai kanshi ya buga shi, yana duba sai ya ga kaji ne a kwance kawai. Sai ya ce dauki ka ci shirbe. Mutumin ka yadda ka ga maye ya dauka fara ya ga yana ta ci. Ya ce da ka yi aure, da ka ici kage yanzu wannan kazar ni yanzu ni ta ishe ni wallahi. Saboda mai kawai da ka fita ne ka je ka yi buge-bugenka, nawa ne kaza gaba ɗaya ke sai da ba tafi 2000 ba. In ka bada 5000 sai ka ɗauki kaza uku wallahi, masu rai zakaru kurket guda uku a 5000 ɗinka. Kana zuwa ka sa a gyara masu a zuba a leda, daga kai sai matarka, wa hadaka la sharika laka, baka da abokin tarayya. Malam ta soya maka, ka ce wani a soya, wani a farfesunsa, wani a pepe kicin ko cikin ake cewa, wani a kaza, a yi maka ka cika more, a ajiye a fridge. Abokinka ba yana can yana rikici da mai shinkafa da wake a tasha, ke dole ki kyauta fa, dole ki kyauta, ki daina mana tsada.